Ci uban shi tafka mai dan fita daga can dan fita ne daga can yawa dari commando da CR7 amma ga wanda ba zai iya ba wani ya manta taba shi mana Allah Allah ne biya. Ya sa 500. Ya sa 100. Hawo, hawo. Garambo, garambo. Hawo. Garambo mana. Rai ba ga ina ana yi. Wada dai fizi, wada. Kai kana tare mun dauka ta. Ai zaba ne ta yi. Ai zaba ne ta yi. Ani zai ta yi. Eh, sai da sabon hankali fa. Gode fa kai. Mureshi. Ah, abai fizi me haka. Ya mai da kai abun wasa. Hulan, hulan nake so kawai. Aya. Hulan kawai. Hulan kawai nake so. Ah, wasai yau.